sha wahala sai da waya wannan ma yanzu ya ba mu kai duk le bakare wannan ce duk kai ka ja mana da mu ƙara mu za mu busa tankin mu kai wannan ma ka ga yibe gaba ɗaya kana ga kuma da kuɗi na buga ko da kai kai da hera na ga ma azuban man da nake Gomana Goma badi to fa ka ga baban dufa sau da na babadi ma yadda na fa bane tayi ba ka kai tura ya kai goma ba hidin nan bai tayi ba kuma ni na san na riga na salima hidin nan bilal ne to ya dai ai yanzu ba dole aiki ya same mu tura ma hidin da ya kamata ne tura ya zami to za a dora ma ya kare za a dora ma ya kare dole tura ya zami babadi wannan nan uwan talafa billahi da dubo da ma billahi da zai bura ba hanya daga billahi da abi billahi da dubo kai ne ba da ka ga to ya kake zuwa ba ko kai fa kai ne ko dan dafu wannan ma ba kai to ya kace so ma duk wannan dafa da nake ba kai ba waje da Allah je kai ba ku ji ina ne kai za ka yadda ba yalla malaka tura hakuri me ai hakuri babba hakuri ka tura bayan nan mutum ka san kai na ne da Allah taimaka ka dan ko ka dan ne ai billahi ladi da na san zan tura wannan bayan idan na rako ka Allah ya tsire mu wallahi ba zan rako ka ba billahi ladi kai habban da yayin ku anan turanci ba ka ba ka san ba da amsa wannan ba ta ka ga na ga ma yi ne zama a Lagos turanci yake muna Lagos ba fa turanci yake muku to a Lagos din za ka mashin da ka billahi ladi kuwa ramar da na san da turi idan na tura man bayan lalle tsine mu ka dallata ko ku ba ku da lafiya da fa turanci da ake ba kuma a fiye da kaje ma a banza ba ta ta isa wani ini zauna baba ya ka tuba takalma ba ni ma haka nan ba ya ka tuba takalma ba zauna haka ni ma haka nan ba kai jama'a wai kai wallahi tallahi na da amma kai ko mahaukaci billahi ladi kai mugu mahaukaci na fahimta gaba ɗayan ka baka da hankali billahi ladi baba ha baba bari kana ganin halin da muke ciki yanzu a garin nan ba an kwannan na uwan tali kaga mun shiga gari sai da wayar na ba a wayar nan saboda an ce security kai kuma an baka wayar nan ka cire security ka kasa cire kasan wani security ne ha ba kai fa kai zama a Lagos fa to da ne zama a Lagos a can din turanci yake muna mu ba turanci yake muna Lagos ba ni ake muku mu dai mun yi zaman Lagos kuma a Lagos duk wanda zai zama Lagos ya register ne saboda kaf cikin marin ni ne bon da kake gani na nan ba wani shegen ba ni ba haba ba ni wannan yarinya gaba ɗaya ta
ka sa na bala'i. Kuma wai ka san abin ma ɓaci ne? Ina mai ɗaki na. Wai fa yanzu nan da zan fito. Ka san tun safa nan da muka fito. Sai yanzu muka dawo. Shi yasa na ce to huta a gidan ma ba zan huta ba. Wai yar matan nan wai buɗe bakin ta. Wai ina naje? Haji sai kace wani yaro tambaya take wai ina ma naje. Ai ni wannan mata ta ka bala'i ta wuro ba mata ba. Wallahi tallahi ga ma. Ai wannan mata hawa jini kenan. To dan haka yanzu ba bandi yanzu ne ya dawo da ka. A fa yanda za a yi uwar tana kwanna fa duk inda za a yi fa ya uwar tana fa. Wallahi ni gaba ɗaya na yi duk da ma jira nake mu zauna tambaye ka ya za a yi. Ka ga yanzu dai in na shiga bala'i da ma kai kake tsamo ni. Yanzu ma kai za ka tsamo ni wannan yarinya gaba ɗaya ta cada muku kwakwalwa fa. To saurara ka. Ka san dai a garin nan ba za mu ji kunya ba. Kuma ka san uwan tale akan ka faranta mata za ka iya yawa tsirara a garin nan. Yawo ba za ka iya tsirara. Yawwa. To da haka ku shawara. Ina akuya nan ta kakakku. Lokacin da aka sha ku aka kawo ta nan. A jin ka. Ita ika mata bai haihuwa ɗan biyu nan. Ka ɗauko ta mu kai ta kasuwa. A sai da ita a samu kuɗin da a yi uwan tala kwana. Shi ne samun kwanciyar hankalin magarin nan. Kai kanka ka sani. Akuyan nan dai an samu matsala. To matsala wace iriya kuma? Saboda ka san watan baya nan an yi kulwa biki. To. Wallahi tallahi ita aka sai da aka yi mata kayan. Subhanallah. Ita aka sai aka mata. Yanzu kana ruwa? Amma sai dai yana ga akwai ƴaƴan ka san ƴan biyu take haifa. Ai kaf kawai nan ba mu haihuwa. Akwai ƴaƴanta suna nan guda biyu da yake ɗayan ya mutu. Yanzu akwai guda ɗaya. To madalla yanzu ɗayan nan za ka je ka ɗauko mana mu ɗauke shi mu kai shi kasuwa a sai da shi a ɗauko kuɗin nan a kawo uwan tale ta yankon nan. Ka san uwan tale ta zo filin gaɗan nan ba ankon nan a gurinta kai kan ka gana matsala. Ba zai yiwu ba. To kuma ka san mudi da nan. Dan haka iya wuya yanzu dan akuyan nan za ka je ka ɗauko mu kai kasuwa. Yau shi ne. Ko akuyan nan bane sai dai ka san tsohuwan nan ko da yaushe tana nan. To ai kai matsala ce da kai. Kisa. Dan haka yanzu mafita yanzu kana ji na? Ina bayan gidan nan. To lallaba za ka yi ta nan. Ka miƙo min dan akuyan nan. Ka ga babbar riga ce da ne. Ai gaba ɗaya tun da ka faɗa min tunanin yanda za a musato abin da nake. Na gaya ma na sha gaya ma tsohuwan nan ko da yaushe tana. Ba ka ɗaukar shawara. Haba babani. Tun da na gaya mu fa kaga a Lagos ba. In dai ka ji an ce an yi sata a guri to mu muka gifta. Haka ne. Kaf cikin Lagos na gama. Ina karkashin gada. To nan da na zo an na gifta ma zan ci a kare ku. To dan haka yanzu ta bayan gidan nan zamu je. Ka miƙo min dan akuyan nan mu sabe shi mu ci kasuwa. A san ko yau kasuwar Talate. Za ku kai wannan abin gida ne mutum ba? To ai ka san yanzu mai ɗakin nawa fitinanniyar mace Allah haɗan da ita. Dan yanzu ma ban ki ba yanzu matan nan mu da shiga mu hau dambe. To dan yanzu ba mun saba kana ji fa yanzu abin da zaka ga ma kan da matan nan fa na ta fito daga gidan nan wai ta baya ta take nan dai ka ji wani karamin yaro bilal ai Allah ya hada da Allah kai ko hada ido ba na iya yi da wannan mata to yanzu abin da za a yi ba ba na iya yi da ita ka san fa yau kwana biyan na kwana ba kuma yanzu ya kamata yanzu mu je ka lallaba ka faki jatuma nan ka dauko akuyan nan ka dauko da akuyan nan kai mu huce da shi mu kai kasuwa mu karɓi kuɗin sa a zuwa ba uwan ta yau shine kada abin da zan yi ga mai yanzu idan ka dau mafita ka dauka idan baka dauka ba amma dauka ne da ba duka kai nawa ne gashi da Allah ka ba ne kai ai ba zuka gashi da Allah ka ba ai kai wai kundu gashi da Allah kana nuna ma kamar kana rinka yi ai turin babu din gaba daya gaji yadda ne wannan Babandi! Babandi! To na zo fa, ina ta jira fa, ka san gurin nan fa, kama da akuyan nan. Babandi! Ina jiki man, haba Babandi. Babandi! Haba Babandi, kai ne jiki man.
zuwa kai ina zuwa. Yahi gam babandi yahi kai jama'a babandi daure tamau babandi sai juya hai aka kai matsalar ba kai zaman Lagos ba yau ko ba to saurara ya duba mana hanya to saboda wajen fitar tamu shine kai mahaukaci ne kai baka da hankali kana to fa mun zo baina gari ba mun fita daga gari kuma kaga wannan da akuya dole sai an nemo igiyar da za a daura maka saboda da mun je kasuwa an tabbatar na sayarwa ne yanzu abin da za a koma zan yi nemo igiyar da za mu daura ma jiki To ma haɗe a bakin hanya? mu haɗe a bakin hanya ba matsala to ko zan tafi ai na ga rike min baki kake yi ne kar fa ka matse min baki ba mu kai mu kasuwa ba kai ya kuka ne saboda ka san ni dai na ga ma kar ka matse min baki ba mu kai mu kasuwa zan je zan tawo da igiyar ina jiran ka a bakin hanya to ba matsala ba matsala bazukan nan ma ya zo maka a zuwa kama da dan tauran nan a hannu in ci ubana wallahi tallahi kai ba za ka ci dan uwaka uwan tana za ka kai ma kudi wallahi tallahi kasuwa za ka ci to na bazukan ne kai to ka ga na yadda ma gilashin na tubaran na ya bata wallahi tallahi amma sai ya zan yi wai idan mun je gidan ci kasuwan nan sai wani tubaran kawai ta jami'a sai ba igiyar da na kawo ba yaran nan ba iya dauko igiyar nan zai ba billahi ne na fuskanta yaran nan ba so yake mu ji kunya ranar da zamu yi ajo a ce mu ko kuma da a ce a wajen ajo mu fadi wada garin nan kwana jari kare babadi shashashin ba shashashin gobe kai ya zai ka zo ka zauna nan to an san mota ka zo ne ma shaya kai da nace ma da ka zago da ko igiya awa na no ina jiran ka dan zamanin daure ma ita ta rike ka daure ni wannan matar ta ka wallahi daure da wannan ba ai matan nan ta bala'i wai igiya ba ya ta tuze wai na zan je ta sai nace ga mata guga ne fa 100 ta za a dauko isauri ba bane isauri ba ka ba wannan yadda ake mutar motar nan isauri ba bane wannan mata ta hada ido ba ko ba za ka iya daurin bane ka san fa duk wani jaki da ake kaiwa Lagos mu muke daure ya tiki bare kuma da kuya za ka kai kasuwa ba fa ce aka ce ka taka hiba fa kai matsala ce da kai bilahi da zuwa da ba je igiyar ba ni kuma da taro mana mota ta yahi kai so kace ka tona mana asiri ga da bilahi da zuwa
wannan wani iri ba kai bane ai kai matsala ta da kake nan bilahi dubu da mani ba kai zama cikin batuwa ba to kai dai bilahi ko ba gidan da yaro kai dalla saurara ka gani dalla sata nan dalla ko kai ba ga wannan ana ku bayani ba fa ta ce ka wado gidan ba dan na fuskanci ka mai yayi ya mu ne wani nan ya zo ga wannan ba ga wannan ai wancan dangane sama kana gani ka san da masu aiki ai kana ganin sa ga wannan bilal irin mutanen nan ne ran Allah ya kama da mutum kana mun yi ma da yawa ko ga ya gida wato ni fa gilashi na ma nake ji wajen dauko wannan ba ku na je na yi kai ka ji mahaukacin banza mahaukacin gobe ban waye ga ma wani gilayin banza ana neman mota tafi ko ma yi kana wani abu da dalla shayan banza mota me kaga mu dan motsa ta haka ko za ka samu mu baya da zaka rika tafiya saboda mutane sun gane zato da akwai na kai ne kai matsala ce da kai bilahi baya da zaka rika biwa baya na a haka ma zaka je billahi ladin in ba cire hannuna daga cikin akwai nan ba Allah ya tsire mu haba to saurara ka kaga dai yanzu dare ne mai amma ya kake gani ga shawara to yanda ba duka ni dai ya ka san komai yanzu na diba na bar ma sai abin da ai shi ne kuma ai shi za a yi to yanzu ga shawara da ta za a yi ko ba haka ba abin da ya kamata yanzu a yi zuwa za ka ga lallaba ka je wajen idi ki taimaka mana da mai rabin lita ko mun tafi a hanya ya kare ma rike mutum ai baka san wani abu ba shekaran jiya na karɓi mutta na uku na sha koko kai matsala ce da kai bahi ne yake da mai maka yi yasa kai anya ma ba karba bane ba zai ce ba ni ba zai ban biya shi mutta na uku shi ba kuma yanzu ya kare ba yanzu tunda an yi haka zan je wajen idi karɓo man rabin litar mu zuba yanzu abin da za ka same ni a kan kwana kaji haka ka tafi ka same ni a bakin hanya dan je ina shawo man zan billahi ladhi in baka daga kafa ba na je bakin hanya ba kai in ba ficewa zan baka billahi ladhi wa rahman wannan yau bai kike muke nema kai jama'a wai wannan ita kai kace kuma da karfin da mallan rufa wannan ya fura ku muke fa an ya fura kun wannan yawa da muke gani to wannan na kuya da kai gani maraya ne yawa ki kadai wasu ta mutu bai iya madara ma kai ne kaje suwa ina shaga mu ko da take sa ake wa ake kawo da ku ni kai na mai ta dubu nawa na siyo mai da ya ma dai babu ni na ka duba da ku da ka siye a mutunce yawa shine bayani duba da ku ai akuya na duba shi ya duba baba ni rike na kai ku zuwa nan akuya na sai 350 baba zan ba wannan cikin ba wani ta darajar kai yanzu ba Allah ya fito mu kama kayan sata ba kayan sata bane mu da mun kama harkar alwa idan da kama mari kai akuya 300 wala ina da harkar kuke ko ku ya gurin salawa kasuwa ce dan mata kayan sata bane mana ka kawo kaya kasuwa ka samu mai ya mala ta da rubuce kai ma ya kai alhamdulillah wani ba nan ba sai zaka ba bala ya da mun kawo farko alwa kuna mun ga to kai no kai ganda sa da sai na akuya dai ka kai ba ku wai dai na kara ba a yana da ku bane dan kan ya sai ma 300 na kara fa 20 kullun na kara fa 20 ba fa kullun gida bane ka bayan kan katako kaga malam mun ka sai ba dan Allah malaki ka kin har na malaki ka mu kalwa kalwa amma na malaki kai kura mu sai ne ke kaga ba mu ku ce mu canza mata take naga wannan masu take ba su da mutum ina mata take da koyi sai ba ni ba da akwai da iska akuya Wanda akwai wai dilali. Wai dilali. ni ne dillalin kaina kuma da akwai da wani Da akwai ka ne. da akwai Wannan dan kun dubai kyau na duba.
No za sai. No za sai dai. ka duba kai maka Akwai nan. Ni da musu. to a baya ma 300 ai sai wanda ya bi ka saka baba 300 shi Ai ma me gida ka duba dai na akwai nan sai na akwai nan ba akwai na duba ni. ka saya 300 wancan kai ba ka da kuɗi ko ya ko kuma a tafi wancan lafi kai ka kudin mashin ma a to kai ma nan kai Ka sai 100. a albarka Kai hakuri 100. a ina albarka sai rawa ka zo kai ko ba sai rawa ka zo ba mu ka so ko ga bani haka ne sai za ka yi wani ka je kawai Kaga kai in ina ku tafi. ka fita ba ka sai na kara mana da albarka albarka ko ta kaji albarka amma ya karin da kake nuni ko ka kawo ni ba ka sai a ne da kaji na sai ka taka albarka bandi nawa ne kudin an ko wata lemi 1500 tar me gida albarka ala dai man nawa muka tafi ato he da muka ya bahi mai abadi abun mutu wani na sai fita ta kabi ana ai kokari da ku da mu zan siya mu da ta mu zan ne za ku siya ba kawai mutane suka kawo masa harkar karuwa su ce su ba za su haka ake yi gaskiya ni ba ban da ta 100 amma da haka ba zan da kofa ba za su albarka eh je ka ba za su yamma ba ka ga ballan fasa siyan da ku ne yan ballan ku zan kai kaga muka kai wa magauji ma sai dai nan baban da ka fada sai dai ba kai gaba ɗaya na fuskanci karfa ni kai bi da ilimi mora Allah na kai anya da aka tayi ma hakika da me aka yi ma hakika yi billahi da karfa ni kai kaga yanzu aka sai da aka sai awakai sun fi karfin 1000 amma kai da mu tayawa uku ma akai wai yanzu sauka ne ma ba za ka da ka ba hidin ba ne ko ne kai da ɗakin tsohuwa ai tunda tare aka haife mu dalla mana sauka dalla kai magana ce da kai billahi da bigo da mu haba billahi ladhi huwa rahmanu ma annabi baka duk inda zaka ma mai da akwai naka mai da billahi ladhi huwa rahmanu da nasa aka dauko yi duk dan ba kai wa wata na komai eh ya kake bina ne wala mu fara ba hanya zabi ma ni fa ni abota ni da kai ma fa karewa za ta fa ai yanda muka dauko shi tare aka zamu saboda billahi ladhi huwa rahmanu ma ga yamma ka gaba da kauka ba guri da Allah ma kai baya mana haba i baya da Allah ya da Allah to da Allah da annabi ka yi ka ga dai kai ba ta baci yanzu ka bani da dan akwai nan je mai da shi da ka hada ni da aiki sanda ka kunto a cikin tiken na sani da Allah ka mi ko man kai kawai da karba fa kai na wani ta baci na ai matsala ce da kauniya da bidani amma dan girman Allah kai mun wani kokari da Allah ka dan ka san kai ba ka rasa wata shawara haka da zaka dan ka ga yanzu in ba mu fita kunya wannan yarinya ba za mu ji kunya a cikin kauyen nan to ai kai matsala ce da kai duk iya kokarin ba kokarin nake taima ba yanzu za a sake da to ya take gani to saurara ka akwai mafita ka san me daki na ita ce uwar adahi kap ta kauyen nan Allah ma in dai adahi ne da kuma ka san tana sai da tura badanuwa haka ne yawa to dan haka abin da za a kuma kaga ita ce ta siyo a tabbar da za a yi babu a kwannan fa garin nan ba ka sai ta kadai ce take zuwa buni ko ba ga ba dan haka abin da ya kamata in yi zuwa za a lallaba ta da ga yanzu kwana biyu na zuwa uku masu adahi mata sun fara zuwa gidan nan haka ne zuwa zan lallaba ta ku kwantar da kaina saboda ka san matar da ta ba ta da mutunci wani yayi wannan mata to dan haka yanzu zan je in same ta mu tattauna da ita akan ta bani wannan kudin adahin nata a zo a hahada a yi uwan ta alaƙa kwata wallahi ka ji wani farin ciki da naji to amma fa da hira fa ka san fa dole sai ka biya kudin da na kai matar nan saboda ka san halin matar nan ta ba ka sani ba a da biya yawa haka da ma yau he zaka biya na karbo ba mu koda kwana uku to dan zan je same ta yanzu abin da za a nan zan ban ma da gwan dan ni ba za a ƙara hada hanyar da ni da wani da to yanzu ni ka bani na akwai nan dan Allah dan Annabi ya dai kai ka san ku kai zaman Lagos ku ka san dabarar da za a saka kuma to mafita guda ɗaya abin da za a yi yanzu ka lallaba kai ga gidan nan idan tsohuwar nan ta ganka idan bata ganka ba ka hige idan tsohuwar nan ta ganka ka gaya mata malaman asibiti ne suka tun daga Lagos ake wa akuyoyi huji to sai ka ce can ka kai kaga yake nan wance ma riga kafa na kai
kaga yake nan yadda za ta ce malaman Aha. malaman asibiti ne suka zo yadda za ta na kai shi daga aka fito to fa yanzu dole fa canja hanya zan yi saboda hanyar da muka biyo ya ce ina muka kai dawo na zan same ka a'a maza ku ce igiyar nan ka bani saboda wallahi billahi ladi akan akwai igiyar nan wallahi ta labu zai ga gidan nan ba ai ba na so isa wuri kai ku kunce ta kai matsala ce da kai billahi ladi wala ba ko kai fa ta yayan banza yayan wofi shiga gida ni dai na ga ma billahi ladi billahi lazi yau akwai bala'i a gidan nan za a yi ta yau ta faru ta ƙare a kan me karan jiya da ya fita bai dawo gidan nan ba sai dare haka jiya da ya fita bai dawo gidan nan ba sai dare yau ma abin da yake ƙoƙarin kwata min kenan wallahi tallahi yau za mu kwashi 'yan kallo ba matsala da ni yake zance tarin wanke-wanke ga su nan wallahi ba zan ba duk lokacin da idawo yayi wallahi ba zan ba saboda ya raina min hankali zare mutum da ya shigo gida sai izari igiya kamar barawo to wallahi tallahi da ni ike zance ni itarar a cikin gidan nan ta yiwu ma ina tare da wannan shegen abokin nasa babandi wallahi tallahi duk zan yi maganin su wallahi ba zan ɗauki wannan sarar a gidan nan ba billahi lazi haka ake rayuwa bazuka kullum sai ƙarya ba zan iya zama da maƙaryaci irin sa ba wallahi na gaji wallahi na gaji wallahi na gaji ba zan iya ba ka zo ka ajiye ni ba ci yau ba na gobe ba ci ba sha ba sutura komai sai dai in wa kaina wallahi tallahi yau ta faru ta kare an wa mai zani ɗaya sata wallahi ni da mutumin nan yau